malam baka san ba a tsaye da ni ba baka ga mashin din ba ne ka yi hakuri mu da ka taimaka mu rage ma hanya zan yi to hau mu tafi ba dan halinka ba ni da kace gani tsohon dan daba ne ka je unguwan mu ka ce waye madagwal ni ne nan kai ne madagwal na gagari uban kowa na ci zarafin tsofaffi gidan nan ma na kai mutum biyu in baka sani ban gaya ma kai kanka ba dan na san ka ba da na ma sara ya fi 8 wuce yayi sheka daga nan to ba matsala ka bar shi kawai na yafe ma wait dan sako mana duk mu ne kenan karkada mu ba madagwas kai ma daga ganin ka dan hannu ne ai karkada mu dan hannu ne kai ma mutum kai ne taba kai ne everything wai mafarki ne ni wannan me mafarki nace yi ne ko menene ne ni mafarki ba nace ba ni ba wai ya ma aka yi wai ka shigo har gidana har ɗaki na ka zo kana min wannan tambayoyin ni mafarki nace ni ban san komai ba abin da na sani madagwas abin da nake so da kai ka amince kai me nayi baka san kai ni mafarki nace shut up a mafarkin ne duka da a mafarki ne ni ne expecto na Braska yes kofar lawai a zo nan ina son ganin ka line take yanzu nan karka da no problem kai da ke baka da kunya ni da kake gani malamin makarantar islamiya ne kai ne malamin makarantar warai kuwa ni duk abin da kace magana ba akwai wannan bane ka take ni ban sake ka ya kuwa jama'a bara